Assalamu alaikum jama'a. A daren jiya ne muka samu labarin kamun da 'yan sanda suka yi wa jarumi Auwal Isah West, sai dai a jiyan dare ya yi, shi yasa ba mu fito mun sanar da ku da wuri ba. Sanin wasunku ne, Hadiza Gabon ta yi wasu rubuce-rubuce da maganganu a kan jaruman Kano cewar suna shishshige wa jarumin Big Brother suna hotuna da shi, amma da wani daga cikinsu ne ba za su yi masa haka ba. Hadiza Gabon ta ƙara da cewa ko a story bai saka su ba ballantana ma ya yi reposting, sannan ta ƙara da cewa in an ji haushi a zo a dake ta. To wannan maganganun da ta faɗa ya sa Auwal Isah West ya fito ya yi zage-zage, ya zazzage ta kuma ya kama sunanta. Ba shi kaɗai ba ya fito ya magana akan wannan abin da ta yi, har da producer Alhaji Sheshe, shi dai shi Alhaji Sheshe bai kama suna ba kuma shi bai yi zage-zage ba, amma Auwal Isah West ya kama sunan Hadiza Gabon kuma da ƙarshe ya yi zage-zage. Kasancewar akwai jigajigan Kannywood a wajen hotunan ya sa jama'a ke ganin wannan abin da Hadiza Gabon ta yi rashin kunya ne, domin kuwa akwai irin su Adam A. Zango, su Ali Nuhu, su Abba El Mustapha da dai sauransu. Maganar har ta lafa, jama'a na tunanin cewa Hadiza Gabon ba za ta yi magana ba, ta ma haƙura, sai dai kwatsam ashe Hadiza Gabon tana can birnin Cairo ne, nan da nan ta fara haramar dawowa, sai gashi a jiya ta jira a birnin Kano da tirarta da alamun karfe 2 ta sa aka je aka kamo mata Auwal Isah West, wanda har yanzu da nake muku wannan magana yana ofishin 'yan sanda. Sai dai daga baya a jiyan Hadiza Gabon ta kashe wayarta, an yi a neme ta a sulhunta wannan magana ta haƙura ta sa a sake shi, amma an nemi wayarta ba a samunta, domin kuwa Hadiza Gabon ta kashe wayarta. To jama'a, kun ci dai yacce ake ciki, za ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yacce wannan tirka-tirka za ta kaya.